A'a, wai lafiya mama? Ki ma dai kin san ba lafiya ba. So me ya faru? Yanzu dan Allah kina ganin abin da kike daidai ne? Ba za ki haƙura ba ki koma ɗakin mijinki Hashim. Tunda wanda kika ce kina so za ki aura kuma ya ce baya son ki. Yanzu kin fi so ki zauna a gidan nan kina ja min magana, kina sa ana gaya min baƙaƙen maganganu a cikin gidan nan? Kullum kakarki tana goɓa mana magana a cikin gidan nan. Ta goɓa min ta goɓa miki. Yanzu ke kowannen bai ishe ki ba? Ba za ki haƙuri ba ki koma ɗakin ki. Yanzu ba ki koyi da Zaliha ba. Kina gani yanzu ta canja ta nutsu. Saboda Allah ke yanzu ba ki kana abin da halin da take cikin ba ki koyi da ita ba. Ki haƙuri mama. Zan yi yadda kike so. Gwaggo! Kai! Gwaggo! Na'am! Habba! Zaliha! Na'am. Anya za ki banni in yi kiba? A waje ba ki banni na huta ba, a ɗaki ma ba za ki banni in huta ba. Me kuma ya faru? Ya haƙuri. Kin san me? Menene? Gwaggo ina sabon saurayin nan da nake baki labari. Yawa zai kawo kuɗi kenan. Gwaggo kin gaji da ni ne? Haba Zaliha, ya zan gaji da ke? In ma na gaji da ke ai ba laifi bane ba. Ai ni a ce buri na kin yi aure kina gidan mijinki a zaune lafiya lau. To ba nan ba kin san me ne? Na mai ƙaryar ban da lafiya ne shine ya ce zai zo ya duba ni dan Allah wata bani haɗin kai. Zaliha, ni fa na gaji da wannan shege ƙarya da kike sa ni ne wa samarinki. Ha, kai? Baija! Baija! Kina ina ne? Wai kawo magi a gidan nan? Ka dawo? Na dawo mana, wai kawo wani abin anan? Mage na ne. Maginki daga ina wai kawo ta? Kin san bana son magi da Allah, bana so. Ban gane, kana tsoron mage ne? A'a. Kin sani mana, ina tsoron ta mana. Ai ba na son magi. Dan me za ka kawo magi a cikin gida haka? Allah sarki, ya Hidaya ce ta san ina son mage shine ta taho min da ita. Hidaya? Eh. MUSAYA, an yi MUSAYA.